Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Da Allah idan yau ne farkon ziyartarka wannan channel ɗin, da Allah ina roƙonka da ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa yanda da zarar na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Kamar kullum dai sunana Abba Gaye. Bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye ku ga yanda ake amfani da wannan application ɗin da zan nuna maka yanzu. Da farko za ka shiga cikin Play Store ka sauke shi a kan wayarka, sai ka taɓa gun searching ka rubuta wannan sunan haka. Ka ga sunan shi nan haka. Ka rubuta, idan ka rubuta sunan nashi kamar haka, ka ga sunan nashi na ka gan shi nan, sai ka taɓa nan gurin ka sauke shi a kan wayarka. Ka gani kana yanzu zai gama. Ka ga yanzu ya gama, sai ka danna open sai ka shiga ciki. Bayan ka sauke application ɗin sai ka shiga cikin shi kamar haka. Bayan ka shiga cikin shi ka ga yanayin shi, sai ka taɓa nan gurin haka wajen start ɗin nan. Bayan ka taɓa shi ka ga yanayin cikin application ɗin. Kamar idan kana iya karantawa abu da Hausa amma ba ka iya karantawa da Larabci, za ka iya ka karanta. Kamar yanzu nan bari in shiga nan wajen addu'o'i ne nan gurin. Ka shiga ka gan shi nan da Larabci nan kuma da Hausa. Ka ga yanayin shi yanda yake. Inda dai ka gani za ka ga da Larabci kuma za ka gani da Hausa. In ka fito nan ma haka yake wajen. Idan ka fito ka shiga cikin nan ma shi ma haka ne. Ka ga ka shige shi ka gani. Za a gani da Larabci kuma za a gani da Hausa. In kamar mutum bai iya karantawa da Larabci, zai iya karanta da Hausa. Duk addu'o'i ne a ciki da karatun Alkur'ani mai girma. Ya kamata dukkanin wani musulmi ya kamata ya san addu'o'in da ke cikin wannan application ɗin.